Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau wai Sani SK shine ya shiga midiya yake neman alfarma al'ummar Annabi su taimaka masa da kuɗin magani. Kuma duk wanda ya kalle shi zai ce wannan tsohon ɗan wasan Hausa ne wanda aka juma ana gwagwarmaya da shi. Lokacin da Ciroki ya fito midiya yana neman alfarma, aka ce yayi mugunta ne daga bakin 'yan wasan fim ɗin Hausa. Hakan yasa aka rika zage-zage ana tone-tonen asiri, abin da ya gabata aka fitar da shi fili wanda kuma ba daidai bane. A yanzu ga SK kuma ya fito, shi kuma me za a ce a kansa? Amsar shine anan zan yi magana ne ga idon wasan Hausa, idanuwan wasan Hausa, wanda idan aka ce fim ɗin Hausa a Najeriya su ake kira kuma su ne shugabanni, su ne akan gaba. Irin su wanda duniya suka san su, ba ina nufin directors ko producers ba, ina faɗin waɗanda Allah ya ba su daman cin arzikin abin kuma suka samu ɗaukaka kuma suka samu suna. Irin su Sarki Ali Nuhu, irin su Adam A Zango, irin kuma Sani Musa Danja, irin su Rikadawa, irin su Rashida, da kuma irin su Gabon da Nafisa Abdullahi. Masha Allah, dukan ku muna ganin irin kokarin da kuke wa mutane na tallafawa bayan Allah, marayu da sauran jama'a. To bai kamata a ce gidanka da yunwa kuma ka ɗauki abu ka kai shi waje kana kyauta ko kuma kana taimakawa ba. Hakan ba ana nufin kuna yin kuskure ba, kuna kokarin ku iya kokarin ku. Amma wannan bawan Allah bai kamata a ce ya fito midiya yana yawo da hotunansa yana cewa a taimaka masa da kuɗin magani har da account number. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ci baya ne kuma cin fiska ne ga tafiyar fim ɗin Hausa a Najeriya. Ku a matsayinku masu faɗakarwa, masu gaya mutane gaskiya, mutane kuma suke ɗauka a fim ɗin wa'yansu ya shirya da wa'yansu ya ɓata wa'yansu. Saboda haka wannan magana da nake yin shi kai tsaye gare ka Ali Nuhu. Kai ba talaka bane, Allah ya ɗiga maka arziki kuma sunanka ya fashe, duniya sun san ka. Duk wata hanya ta maganar neman kuɗi ka san sa. Bayan haka kai ba ɗan talaka bane, iyayenka masu kuɗi ne, ba talakawa bane. To ya kamata ka nuna wa duniya kai mai halarci ne, ba sai ka fito ka ce wa duniya cewa a zan taimaka masa ba. No, idan ka ɗauke shi ka taimake sa aka masa jinya, ka yi sadakatar jariya in har baka yi shi don riya ba. Saboda haka dan Allah sarki ka fito ka taimaka wa wannan bawa naka. Sarki Annuhu da kai nake kai tsaye. Na san gidanku, na san garinku, na san kuma yanayin yadda gidanku suke. Mutane ne masu halarci. Dan Allah kai wa wannan halarci daga cikin halarcin